wannan buduriyar wasika mai girma gwamnan jihar Kano ba na yi ta da ci mutuncin ka ba ko dai in faɗi wani aibu a kan ka ba wanda ba kai kai shi ba ko kuma in kirkiri wani abu da in maka shi. Na kawo kara ne a gurin ka a matsayin ka na gwamna na jihar Kano kuma shugaba wanda duk wani farastata da yana jihar Kano yana karkashin ka. Mai girma gwamnan jihar Kano an yi auren yar gidan Ibro shekara 2 da wani abu na jin ya wuce ko shekara 2 within that. Mai girma gwamnan jihar Kano wanda kai ne ka dauki nauyin kayan daki lokacin da media ta sa wani abu, mutum na farko da ya sa wani abu shine Ismail na Abba Kalau, shine ya sa a cikin Instagram na shi kowa ya gani kuma da mun gani mun ji dadi mun yi murna. Ismail na Abba Kalau shi yana tsakaninka da family na Ibro kuma shine shugaban bangaren tace fina-finai, duk wani abu da ya taso shine na shiga tsakiya. Don haka da na ga wannan abu na ji daɗi, na ce wannan is an effort. Idan an tuna da wani naka kai ma wata rai baka nan za a tuna da kai. Amma abu da ya bani mamaki mai girma gwamna shine lokacin da na je gidan ana daure aure, an daura aure ana kwashe kaya za a kai gidan amarya, sai daga kwata-kwata kayan ba ma yana yin wayancan ba. Sai na kira sai na je gurin mama Ibro, sai na tabbata ce na ga wannan kaya da yana sawa a mota ba kayan da na gani a hoto bane. Yaya ka ta ce a ba su kawo ba fa, amma sun ce za su kawo. Sai na tambayi kana Ibro ce to ya abu yake cike ce a to an ce ne za ka, da ka muna saurare. Yanzu wannan sun ce mana mu dauki kayan bashi, idan an so kudi za a so na kayan, in an zo sai a biya. Sai muka siya daidai misali wanda muka ga za mu yi wannan kayan da muka hada na 700,000 ne. Ce to Allah ya sa mu abuwa ne, amma duk da haka abu ne mai kwanta min a rai ba, saboda na san mai girma gwamna ba za a sa wannan abu kai ba ka bada kudi abu nan. Da haka da na fito na kira Ismaila na ba aka kallawa baya, waya shi ne shiga ba. Sai na kira Falan Dodai, lokacin suna tare ana yawon sinima, maganar sinima. Sai Falan Dodai ya dauka na ce to na kai ma na ga ka sa wannan hoto me yana faruwa kuma kayan na ba kawo ba, ina fa kalawa ce suna tare ce kai magana da shi yaya wannan kaya ba kawo ba, aka sa su a cikin media duk duniya ta gani cewa yi mai gida Ibro kaya. Can sai Ismail na ba kalawa ya kira ni, da ya kira ni sai ya fara fara baba ci ne kai alaka shi bai da muna siyasa. Na ce wannan ne siyasa da ni da kai duka muna APC, tambaya magana abu akan haƙƙin marayu shine ya zama siyasa. A'a to ai gwamno ya yi clearing abuna wannan sati abu zai fita. Na ce to Allah ya taimaka, dama abun da zan gaya maka shine ya kamata ku bari sai an kawo kayan kafin ku san hoto, saboda kada abun ya zama wani abu da mu za mu yi amfani da wannan saboda siyasa ne. Na ce to fine. Mai girma gwamno, in yanke maka labari to cut the story short, wallahi tallahi suma tallahi har yanzu ba kai wannan kaya ba kai naira da yana cikin wannan kaya ba, wanda ni na yi bincike kai ka biya ne wannan kaya. An nuna kayan nan at least wannan kaya sun kai daraja miliyan 5 da wannan. Mai girma gwamnu an ce ka biya kudin wannan kaya kuma daga majiya mai tushe, dan da baka biya ba ba zan ji tsoron fito in ce dan me baka biya ba in yi challenge naka mai girma gwamnu, because ni ban dogara da kai ba taba zuwa gurin ka na samu naira ba tun da nake ba zai ce na jin tsoro samu na ya tsaya, amma na yi maka adalci a matsayin ka na mutum da na ji cewar kai ka biya wannan kuɗi. Mai girma gwamnu, Ismaila na ba Abba Kalau abin da ya kai a gidan Ibro buhun shinkafa 2,20,000 sai mai. Billahi la azim ba kai wannan kaya ba kai kudin wannan kaya da ka sa hoton su kariya kai baka. Na tura mutane an yi ma Ismaila na ba Abba Kalau magana akan wani abu, hakkin marayu nan a ba su hakkin su, ba sai ya zama ana rigima duniya tana ce mu ba, a ba su hakkin su. Yakiya yau shekara 2 da wannan abu ka dauki kudin marayu, hakkin marayu ka ba su ya hana. Mai girma gwamnu, akan wannan ne maka budaddiyan wasika, kuma wannan budaddiyan wasika bai iya tsaya iya kai ba. Malaman jihar Kano muna biyayya gare ku, domin abu ya tashi kuna kallon ku ga mana gaskiya. To wannan mutum yana fakewa da cewa yana gyara addini da al'ada ga abun da yayi, ku shiga cikin wannan magana
ku bi ma iyayen Ibro haƙƙin su. Mai girma gwamna wannan bawan Allah ya ci amana, ya ci kudi marayu, ya kamata ya fito da su a ba wa ina mutane haƙƙin su. Billahi azimu sai kwana nan ne aka sai da gida aka biya kudin wancan kaya. It's an insult. It's an insult. A sai da gida da ya kamata a ce yariya an sa shi haya ana ba su wani abu da za su buka ci, shine aka sai da aka biya kudin wancan kayan da aka sa. Yanzu abun da yasa nayi wannan magana, yanzu a cikin wannan sati mai shigowa nan za a sake yin aure daya daga cikin gidan Ibro. Ba su talata ba kowa magana ba saboda kudin wancan abu da ya faru. Mai girma gwamna wulakancin da ya biyo baya, hoton da aka sa mutanen garin da aka kaita suna zuwa gidan yariyar nan su je sai a gaba kaya bane, sai a rika zargin iyayenta su sai da kaya su sai mata kananan kaya, wanda ba haka bane. Wannan takarda wannan hoto sai da hada rigima tsakanin mijinta da ita, su uku tana dawowa gida sai da aka shiga maka ce a hakura da wurin. Wallahi ta kai wannan hoto ya hada fitina ba dan karami ba cikin wannan aure. Maman yarinya da yan uwan maman yarinya sun ce an bada kudi, yan uwan Ibro sun ci wannan. Duk mun san da wannan magana, muna ta kokari yadda za a je a gyara magana, bai gyaru ba. Na yi alkawari da mana ce idan aka zo za a har aka zo aure yarinya na gaba ba su ba da wannan haki ba, zai fito zan kawo maka kuka, zai yi budaddiya masika duniya ta sani abin da Ismaila na ba Abba Kallawu yayi, kuma duk chance din da yana bada wani bashi fara da gurori Ismail witness na bashi chance duk yanda za a yi a je a toshe wancan rigima, kada a fito mu ci shawarce. Wallahi na kiya mai girma gwamnati kana rike da mukamin gwamnati executive director idi kuma kana ci kudi marayu and then kana fadi kai kana kawo gyara. What is that? Mai girma gwamnati ka tura wakilai gidan Ibro a yi bincike idan wannan magana na wakarya ne, ban fi karfin dauri ba. Idan har hukuma za ta iya kama wanda yana kan mulki, to waye ba wacce ne gidan da mu ake, I'm nobody. A je a yi bincike idan na yi karya bai girma gwamnati a sani kotu, kada a bari. Idan kuma aka yi shiru, ni ba zo kun yi defending, ba su fito sun yi defending wannan abu ba, ba a kama Ismaila na ba Abba Kallawu ya biya hakkin mutanen nan ba a kama ni da na yi magana ba an karya ta ni ba, to ba za mu daina magana ba. Dole da ya cikin wannan have to happen, dole da ya daga cikin wannan ya faru, ko a kirawo a ji a yi bincike a tabbatar da cewa Ismaila na ba Abba Kallawu ya ci kudi wannan bayana, amma sai shi ya biya hakkin wayannan mutane sannan ya ba position din shi, because duk wanda ya ce amana ya ci kai mara bai kamata ya rike position kuma gwamnati ba, ya zauna da mutane a karkashin su. Ko kuma idan kun yi shiru ba ku magana ba, mu kuma mu ci gaba da yayata wannan magana, ko kuma ni a kamo ni idan ni bincike ni ban da gaskiya, dole a samu biya daga cikin wannan kudi. Muna saurare mai girma gwamnati, mun kawo maka kara ne ba mu ci mutuncin ka ba saboda na yi bincike, shi yasa ake cewa ka yi bincike ka yabu na ji kai ka biya kudi. To amma so kudi wannan marayu a biya su hakin su. That's all.